Amir MD Producer. Ciwo da so ne ya kama raina ya mamaye ni. Music Production. It is time for the Ya ɓace babu zuciya, so ina za ya je ya kwana. Ra'ayina da ni da ke ya zam ɗaya sai mu damke juna. Da a ce babu zuciya, so ina za ya je ya kwana. Ra'ayina da ni da kai ya zam ɗaya sai mu damke juna. Ke ce na miƙo wa zuciyata ki sarrafa ta domin mu zauna. Zan baki komai sabida kauna masoyiya ta jinin jikina. Ke ce na baiwa dura ga mata gida na canza mu je mu zauna. Mu haifi 'ya'ya mu sasa hanya da rabu sarki ubangijina. Kai ne buda ta farin cikina. Ki taimaka min ki zo mu zauna. Gidan ka canza na je na zauna. Na baki gurbi a zuciyana. Ni ɗaliba kai ne malamina. Zama da ke faranta raina. Ko Laila Majnun mun bar su rana. Ke ce na baiwa dura gamana. Dan uwa zuciya na baka karɓe ta domin na sam sukuni. Ciwo da so dai ya mamaye ni ka taimaka min na daina rauni. Ina da kai kana da ni da kai mai na kamanni. Ka duba yanayin da na shige ka zo ka fita ni dan uwana. Menene so, menene kauna, masoyiya ta ki fassara min. Shi suna san yana da ƙarshe, ƙauna kwa ƙarshen ta babu samsam. Ni miki lakabi da yin biya domin sirrikana wa ki rufe mun. Gida da daji sun ce na barka, sabida ƙauna ba zan bari ba. Ya ɓace babu zuciya, so ina za ya je ya kwana. Ra'ayina da ni da ke ya zam ɗaya sai mu damke juna. Da a ce babu zuciya, so ina za ya je